Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya 'yan uwa. Idan kai Bahaushe ne, na san akwai wasu 'yan matsaloli da suke faruwa a shekarun nan, ko in ce 'yan kwanakin nan, wanda duk lokacin da Bahaushe ya fito ya ce shi Bahaushe ne, sai ka ji ana alaƙanta shi da maguzanci ko bamaguje. To abin da zan gaya ma duk Bahaushe, kar dan an ce an kira ka bamaguje ka ji ka tsani kanka, ko kuma ka ji ka tsani ƙabilarka ta Hausa. Da an kira ka da asalinka bamaguje, wannan ba abin ƙasƙanci ba ne, wannan ba abin jin ka ji ka tsani kanka ba ne, a'a. A duniyar ga da muke ciki yau, babu wata ƙabila, ba wata al'umma da ta taso haka kawai ta samu kanta a cikin addini, babu. Hatta Larabawa da muka samu addini ta hanyarsu, hatta Larabawa da aka aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama, kuma annabin duk duniya, ya zo ya iske mutanen garin Makka ba su da addini. Ya zo ya yi kira gare su, wasu suka karɓa, wasu har suka mutu suka koma ga Allah ba su karɓa ba. Su ne Majusawa, ko mu ce Maguzawa. Kenan wane ne bamaguje? Bamaguje shi ne wanda bai da addini, ko kuma a ce mutane masu bauta rana, ko wasu gumaka haka, ko wasu masu bautar dodanni haka. Kenan Maguzawa, kowace ƙabila akwai asalinsu, kowace ƙabila, ko ina a duniya akwai Maguzawa. Kenan ba abu ne na yanzu ba, ba abu ne na yau ba, kuma ba abu ne wanda daga Hausawa kaɗai ne an ka fara shi ba. Kenan kar ka ji kai kanka a wani abu dan an kira ka bamaguje, a'a. Wannan yana faruwa ne kasancewar akwai matsaloli masu tasowa a halin yanzu, musamman yanayi na ta'addanci da muke ciki, wanda wannan matsalolin na ta'addanci, an samu wasu Hausawa suna fitowa suna cewa